zaki dai Haji Sani na Allah babu irin ka masoyi Rabbi al-Mutali ubangiji nan sanya garaban dama zuljalali nai dawowa zan yabon goskin nan kamar sa ban samu ba sandagewa gwanin mukatarar wa magauta dole sai yo haƙuri bakan gizar raba kyauta Haji Sani irin ka ni fa ban samu ba sandagewa ta kunki ma kaɗai hana zamba tafiya ta bada kai ba zan yi in canza ma Haji Sani sarkin yakin kanan mu na doma malami na kamar ka ni fa ban samu ba babu tamkar ka ba za su gane tarishin ba radiye ma hasken ka ba mutum yayi mama sannan tafin hannu rana ba zai kare ma inda na san tsakwaran yaban ma'aiki karga babu tamkar ka na ce gwanin da baya cuta mai rabon alkhairi irin ka ban samu ba kani na zo an Haji Sani baka da tamka ni kwana dawo magare ka ban yi gaza ba Haji Sani kiwar mu mai raba mana kyauta mai gidan mu na kirki ba gidan wancan ba tunda na san yabo kake a fannin rabba sannan sarkin yakin malamai da Kano na babu tamkar gani ba za a gane nin ba tunda na san tafiya da kai ba zan kuka ba Haji Sani mai gidan mu Allah tsare ka sanne bango majinginar mu baka da tamka kai nuwa ai da shegarar babu irinka sanne dawe su sarkin hado ba za su iya ba radiye ma hasken da su ba sa gane ba mai gidan kirki Haji Sani ban tauga ba malami ne da ke yabar rasu ne da rabba ba kamar malam Sani dole ne in yaba sa tunda na san halinsa ne halin ayabawa ba ruwansa da wancan da bai ruwansa da tsamuga tunda na san tafiya da kai ba zan kasu ne ba Haji Sani awal yaban gaban fara ba mai gida na kwarai ni kamar ka ban sane ba mai gida na gwanin da ni da baya cuta Haji Sani ubangiji ya karo yarda rabbana yayi ma duk mahassada su tsugunna ko su bika ko su barka Allah yayi ma dole ne tafiyar taka haske shine yayi ma nasarar ka uwa uba ka bi sai ka zauna inda Allah ya faɗe ka babu mai kulle ka mai gida na kwarai ba kamar ka sarkin kyauta mai halin kirki Haji Sani babu irinka sanne hamshakin malami kamar ka ba ai ma inda na san tafiya da kai ba zan koka ba kani na dawo yau gare ka ba ne da kyama tunda na san tafiyar gani ba zan kunya ma mai gidan kirki sanni gamji ka wuce sara duka gyara kake gare su ba su fahimta sun yi sun barka bakin cikin su sa su a hauka rabbi na gode ma da kai wa Haji na kyauta sanni gamji sha sussuka da sara oga yanzu manyan abokanansa dan gaidawa masu kishin tafiyarsa ba su nuna zamba ko da yaushe burinsu an su kara ya basa sannan malan saraki rabbana ya tsare ka malan yaya saraki sai da kai tafiyarsa kabirin rayuwa na sakani ba zan boye ba malan yaya da kai cikin shirin a nazarta gani awwal gare ko na taho da gidana zan yabawa ubangidanmu baya zamba Haji Sani sarkin yakin fa malan doba Allah ja kwana ya kara karfafawa oga mai halin ganta ko kamar sa ban samu ba yanzu 'ya'yan malan gare ne zan yabawa dan Hassan da Husaini uban Hassan da Husaini sannu gaska uban Muhammad rabbi yayi ma sannu maman mu me Allahu ne yayi ma sannu baban mu mai rabbana ya tsare ka sannu baba katima rabbana ya daga ka sannu baban Salamu rabbana yi ma uban Muhammad tambarin ka ne dokawa babu tamkar ka
sa Hajji Sani gurgan mutum da babu irinka. Shehu Malam Usman na sa cikin tafiyarka, har da Malam Sa'adu da su tafiyarka. Yan amanar ka ne wa'anda ba su gudunka, sanni giwa majinginar da baka da tamka. Sanni baban Hafsat gare mu babu irinka, sanni baban